Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadisu sadisu wa thamanuna hadisi na 86 qala sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah zira da insha Allah sabata gare shi ya ce ridallahi yardar Allah ti ridal walidaini tana cikin yardar iyaye wasqullahi fushin Allah fi sukud alwalidain yana cikin fushin iyaye rawahu abdurrahman ya rawaito wannan hadisin ma'anar wannan hadisin shine in kana so Allah ya yarda da kai to sai ka wa iyayenka biyayya saboda in iyayenka suka yarda da kai to Allah ya yarda da kai ba ma sai ka ta tunanin Allah ya yarda da kai ko bai yarda da kai ba idan kuma iyayenka suka yi fushi da kai to kana cikin fushin Allah ba ma sai ka tambaya Allah ya fushi da kai ba ko bai ba in dai iyayenka da fushi da kai to Allah na fushi da kai in iyayenka sun yarda da kai to Allah ya yarda da kai wannan shine Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode